Mubarak S Waziri. Kana ciki ni nema ina cikin soyayya, kuna ciki ita ma tana cikin soyayya, sarauniya ita ma tana cikin soyayya, Dawisu ce ita ma tana cikin soyayya, ta Aisha ita ma tana cikin soyayya, shi naki ne ma'auya na gaba kin jayayya, in ka faɗa soyayyar ku ta yi daɗi sai sun biya, na faɗa kowa yana cikin soyayya, mai ilimi ka samu iyali tarbiyya, da Aisha aure na ki yanzu shirya kana ciki kowa yana cikin soyayya, muna ciki kowa yana cikin soyayya, ku zo mu je farar aniya ake kira laya, ji malami da malama sun dace a soyayya, shi naki ne yana kishin cikin ji yar farar yarinya, Dawisu ce da ta tado da ta fito sai sun juya. Soyayya ku zo mu je soyayya, ta Aisha ta kawo fure irin na soyayya, masoyiya da kin kira shi dole sai ya juya, su makiya jin haushi ya sa su sarrafta, yawiya soyayyar ku dole sai na furta, daɗi ka jado irin na kyakkyawar fahimta, lalala sarki ga sarauniya ku huta, ranar ku ce murna ce muke ta yi gwanin ki a zubota, cikin dubu kayi fice ita ma ta furta, can ku ne murna ce kuke ta yi kumfuta, kuna cikin soyayya muna taya ku da murna, rana ta auren ku na ce muna taya ku da murna, kana ciki mu ma muna cikin soyayya, so muna ciki lalala ni dai da na faɗa suna ciki mu ma muna ciki. Mubarak S Waziri.